To yanzu gashi dai mun shigo application ɗinmu na 1688 yaya ake abubuwa a kai. Idan kuka lura za ku ga duk da cewa wasu abubuwan a yaren Turanci yake, wasu abubuwan har yanzu a yaren China yake, ga su nan irin abubuwa kaɗan-kaɗan haka. Kullum gaskiya suna iya ƙoƙarinsu a aiki a kan app ɗin don ya dawo yaren Turanci, amma abin sai a hankali. To yanzu tunda mun shigo ciki bari mu ɗan yi bayani a gurguje akan abubuwan da muke gani a nan kan screen ɗin namu. Yanzu wannan dama mun san shi ne home page ɗin da muke nan da aka kawo abubuwa. Wannan ƙasan shi ne message. Duk wani message ko wani saƙo da muka tura supplier, idan mun gama muna son mu duba saƙonmu daga baya, nan za mu shiga mu ga message, kuma mu shiga mu ga update akan kayan da muka siya, wani gaba kayan yake, ko akwai discount, ko an bamu irin ragi akan kaya, duk nan mutum zai shiga ya gani. Wannan cart ɗin kuma shi ne keken siyayya, kamar yadda idan mutum ya zo zai siya abu amma ba yanzu zai biya ba, sai ku danna ku yi adding to cart domin ku ajiye a nan, daga baya mutum zai zo ya biya kuɗin. Me kuma shi ne inda profile ɗinmu yake, wurin ɗan mutumin nan shi ne inda za mu shiga mu ga profile ɗinmu. Duk abin da mutum bai gane ba don Allah ku ringa ɗauka kuna fassarawa. Ba na son in fiye ɗauka ina zuwa in fassara, saboda ba na son bidiyo ɗin ya yi tsayi ne. Za mu shiga wannan me ɗin, ga shi na shiga me ɗin. A me ɗin za ku ga abubuwa kala-kala. Za ku ga nan akwai hoton wannan saniyan, kowa nashi haka zai zama, sai kun canja hoton. Nan kuma yana ɗauke da sunanku. Za ku ga wannan wuri an sa my order. My order shi ne duk wani order da mutum ya yi, a nan zai zo ya samu ƙarin bayani akan order. Duk kayan da kuka siya, ko da a baya ne, ko da ya shekara 2 ma da siyan kayan, kuna danna wannan button ɗin, wannan ɗan ƙaramin arrow da all a jiki, kuna taɓa shi zai nuna muku duk wani abu da kuka siya, da wanda kuka siya, da wanda kuka so ku biya kuɗin ba ku ƙarasa biya ba, da wanda kuka biya aka muku refund, duk mutum zai gan shi a nan. Shi kuma wannan ɗan abun settings ne. Amma wannan to pay ɗin shi ne idan kun zo biyan kuɗin kaya, amma biyan ba a ciri kuɗin ba, saboda ta yiwu ko kuɗin account ɗinku na Alipay ko katinku bai isa ba, zai mai da ku baya. To za ku zo ku samu abin a nan. Duk wani abu da aka yi ƙoƙarin biyan bai yiwu ba, zai zo ya jira ku a nan zuwa wasu 'yan kwanaki. Wannan to ship ɗin kuma, a duk sanda kuka biya kuɗin kaya, zai zo nan ya jira ku. Idan mai shago bai tattara ya packing kayan naku ba, kuna biya zai zo to ship ɗin nan. To in ya zo to ship, shi kuma mai shago an ce mai ga wane kaza ya siya kaya kaza. To in suka buɗe shagonsu suka haɗa kayanku, sai su tura a mota a kai shi warehouse ɗinku. Shi kuma wannan to receive ɗin shi ne idan kayan suka kama hanya daga shagon mai kaya zuwa warehouse ɗinku, nan za ku zo ku gan shi, kuma ku kwafi tracking ID. Review kuma shi ne bayan an karɓi kayan kun faɗa cewa an karɓa, zai zo nan ya jira ku. Refund kuma idan an samu matsala da cinikin, ko ciniki bai yiwu ba, mutum zai iya zuwa ya nemi a mayar mai da kuɗi. To duk wani abu da kuka nemi a mayar muku da kuɗi zai zo nan ya jira ku. Na san bayanin da yawa, amma ina son ku kwantar da hankalinku, ku bi a nitse. Wannan bayani nake muku general akan abubuwan da kuke gani a screen ɗinku, duk za mu yi su ɗaya bayan ɗaya, kawai mutum ya fahimci abubuwan da nake faɗi ne. Nan ƙasa kuma za ku ga overseas ship. 1688 idan mutum ya siya kaya, suna shipping har ƙasar mutum, amma ƙasashe kaɗan ne a cikin list na ƙasashe da suke shipping. An kusa zuwa shipping a Najeriya, amma ba a kai ga nan ba tukunna. Idan za mu yi shipping mu, sai dai mu nemi shipping company a nan China a tura mana kaya hannunsu. Shi kuma wannan help center ɗin shi ne inda mutum zai je ya kai ƙara, ko yana neman taimako, ko application ɗinku abu ya faru, ko kun yi ciniki da supplier an samu matsala ya daina amsa ku, duk za ku zo nan ku musu complain, kuma suna amsawa. Wannan collect ɗin kuma star, shi ne misali idan na ga kaya ina so, na shiga cikin wannan rigan, sai na ga rigan ya yi min kyau sosai, amma kuma ba yanzu zan siya ba, saboda ta yi ban da kuɗin da zan siye shi yanzu.
sai in yi star ɗin shi. Star shine kamar favorite, in kun je Alibaba za ku ga favorite, nan star ne, like kenan. Mutum ya yi liking yana so ya dawo daga baya. Idan za ku yi liking sai ku danna nan wurin. Kuna danna like zai ajiye muku hoton. Zai ajiye muku wannan product ɗin don ku dawo ku kalle shi. Yanzu gashi na danna like. To, da na danna like ɗina sai na koma baya daga inda na fito. Sannan kuka taɓa wani lokacin zai kawo muku abubuwa irin shigen abin da kuka zaɓa. Shine daɗin irin apps ɗin nan. Yanzu gashi na koma baya, zan buɗe nan wurin da na yi liking wannan rigar, mu ga ko ya shigo wurin. Gashi na taɓa. Ina taɓawa kun ga rigan da ya yi min liking ya shigo nan wurin. Shi ma in mutum baya so zai iya zuwa ya koma kan hoton ya daɗa danna like ɗin domin ya fita daga shi. To ma'ana abin da nake ƙoƙarin faɗi shine nan wurin duk wani abu da mutum ya yi liking ne don ya dawo baya. Shi kuma wancan cart ɗin za ku siya ne amma ba yanzu za ku biya ba, sai ku ajiye a cart. Wannan voucher ɗin shine yawanci suna ba wa mutum ragin kuɗi sosai gaskiya. Za ku ga in kun shiga shago za ku siya kaya, za a ba ku kyautan RMB 5. Ya za ku yi amfani da RMB 5 ɗin? Idan misali abu RMB 10 ne, za ku ga an sa muku shi RMB 5, an muku ragin RMB ɗinku 5. To nan mutum ke zuwa ya ga duk wani discount ko voucher code da yake da shi, a nan za ku gani. Footprint kuma shine kamar history, kamar sahu ko footprint shine kamar in abubuwa da mutum ya dudduba ya nema. Idan misali na shiga wannan rigan ko na shiga atamfan nan, sai na fita ko waya na ya ɗauke kuma na dawo ban gan shi ba, sai in shigo wannan footprint ɗin domin in duba hoton wannan abin da nake ƙoƙarin nema kafin wayata ta fitar da ni ko na samu matsala. Wannan shine a gurguje abubuwan da wannan wurin ya ƙunsa. Yanzu bari mu shiga wannan wurin inda yake ɗauke da sunanmu da kuma hoto. Gashi na taɓa wannan saniyan. Kuna taɓa wurin saniyan nan zai kawo muku wannan wurin. Kun ga nan wurin da saniyan nan yake, kuna taɓa wannan ɗan ƙaramin abun zai ba ku dama ku ɗauki hoto daga wayanku ku sa. Sannan nan inda suna yake, wasunku za su ga suna, wasu kuma za su ga kamar TB number kaza kaza kaza, member ID ɗinku kenan. Duk yanda mutum ya so ba zai iya canja ba. Kun ga sai dai mutum ya danna abun nan ya kwafi sunan. Wurin da aka ce muku jinsi. Kuna taɓa jinsin nan zai fito muku namiji ne ko mace ne, sai ku zaɓi ɗaya. Mun kun ga tunda namiji ne sai in zaɓi wannan namiji. Tunda account ɗin namiji ne sai na zaɓi namiji. Shi kuma wannan bayan da za ku yi da shi, haka za ku bar shi. Wannan ma mutum zai iya buɗewa ya ga ko da abin da yake buƙata ya yi da wurin. Kamar yadda na gaya muku kullum, ko da ban nuna abu ba, ku yi ƙoƙari ku shiga ku ga meye a wurin. Haka wasu abun mutum yake iya gane su ya fahimta. Amma duk wani abu da mutum bai gane ba, ya kalla ya ƙara kallo sannan ya yi tambaya, saboda matambayi shine kaɗai baya ɓata. Yanzu sai mu koma baya. Gashi mun koma baya. Nan kuma da kuka ga an sa open shop, in mutum zai buɗe shago ne. Yanzu sai mu shiga wannan wurin shine settings. Gashi na shiga settings. Idan kuka ga settings za ku iya ɗaukan hoton shi ma ku je ku fassara in mutum bai fahimta ba. Nan abu na farko da muka ci karo da shi, account switch. Mutum zai iya zama cewa yana da account guda biyu na 1688 daban-daban. Ta yi ɗaya da Alipay kuka shiga, ɗaya kuma da number waya mutum ya yi creating. Nan mutum zai zo ya taɓa don ya yi switching, ma'ana ku fita daga wannan ku shiga ɗayan, kuma nan za ku daɗa dawowa ku danna ku fita daga wanda kuka shiga ku shiga wani. Address management shine inda muke zuwa mu saka adireshi. Nan duk wani adireshi na shipping company nan za mu zo mu sa. Account and security kuma shine duk wani settings da ya shafi wannan account ɗin naku, da su password da komai da komai. Payment settings, abin da ya shafi biyan kuɗi, settings na biyan kuɗi, privacy da sauransu. To wannan language ɗin nan mutum zai je ya tabbata ya zaɓi Turanci. In kuma mutum na so ya sa shi a Chinese ya bar shi a Chinese. Idan kuka canja zuwa wani yaren, za ku lura komai akan app ɗin ya canja. Yanayin yanda wanda yake kan 1688 na China yake, fuskan wayan ko fuskan interface na app ɗin daban yake da wanda yake kan English. Wanda yake kan interface ɗinsu na Vietnam
shi ma daban yake. Ko in kuka bar shi a global shi ma zai kawo muku abubuwan da mutanen da ke ƙasar da ba a China ba suke siye, shi ma yakan ba wa mutum idea me ake yayi yanzu, me ake siya yanzu. Wannan notification, yanda mutum ke son notification, wannan cache, network settings da sauransu. Za mu fara shiga account and security. Ga shi na shiga account and security. Idan kuka shiga account and security za ku ga kawai sunanku ne, mun koma baya yanzu. Za mu shiga abin da ya shafi payment settings. Ga shi mun shiga payment settings. Wannan payment settings ɗin abin da ya shafi biyan kuɗi ne. Mun riga mun yi linkin da Alipay ɗinmu, ba mu da matsala. Sai kuma mu shiga wannan country ko region ɗin, ku ga countries kala-kala da suke kai. Iya countries ɗin da suke kai akwai global. Global shine wani ƙasa da ba wa'innan ukun ba. Ta yi US, UK, Canada, Germany duka su ma suna siyayya akan app ɗin nan, so shine global. Sai ya zama da cewa yaren global ɗin English ne, tunda yawanci mafi yawan ƙasashe suna fahimtar Turanci. Akwai 'yan Vietnam, akwai 'yan China, wannan ne China in mutum na so ya koma na 'yan ƙasar China ɗin. Wani da idan mutum ya taɓa za ku ga cewa fuskar app ɗin ma ya canja, ba kamar yadda in mutum na kan English ba. Yanzu bari mu taɓa language, muna shiga language. Kun ga language yana tafiya daidai da ƙasar da mutum ya zaɓa. Tunda global muke, wannan yaren English za mu yi amfani da. Inda na farkon muka zaɓa China, wannan yaren za mu gani. In Vietnam muka zaɓa, wannan yaren za mu gani. Saboda haka mutum zai iya barin shi haka. In kuma mutum na so ya koma na China ya ringa zuwa yana fassarawa, shi ma duk ɗaya babu matsala. Wannan idan kuka kalli can ƙasa, ta yi kuna son ku fita daga app ɗin. Na san wasu za su iya da su fita daga app gara su yi deleting su daɗa saukewa. A'a, kuna taɓa wannan logout ɗin zai fitar da ku gaba ɗaya daga kan app ɗin. Inda kuke yawan nema, idan misali jaka ne sana'ar mutum kuma kuna yawan neman jaka, duk sanda sabon design na jaka ya sauka, app ɗin zai kawo muku shi kan home page ɗinku, zai kawo muku shi kan pejin nan kenan. Yanzu wannan shine a taƙaice abubuwan da za ku gani akan app ɗinku. Wannan aftership ɗin da payment ɗin nan da help center, choice da sauransu duk mun gansu a page ɗin nan na baya. An kawo su nan ne don a taimaka wa mutum wurin fahimta. Zan canja app ɗina ya koma yaren China ku ga. Gashi na shigo global sai na zaɓi ina son a bai min shi a China, sai in koma baya. Kun ga yanzu ya koma yaren China. Gashi idan kuka lura da ya koma yaren China, za ku ga duk wannan abubuwan da suke nan sun canja, babu wannan aftership, babu kaza duka babu. To duk yanda mutum ke so zai iya amfani da app ɗinsa, ba wai lallai sai a English ɗin ba. Yanzu zan koma in mayar yanda yake. Kun ga nan ma ya nuno yanda ya nuna abun daban. Sannan idan kuka lura nan ma komai ya canja, ai ba haka yake da ba. Wannan abun an sauko da shi, wannan abun har da su mutum zai iya siyan kaya yanzu ya biya anjima da sauransu, duk kun ga komai yanzu ya ɗan canja. Shine abin da nake gaya muku, idan mutum ya canja yare zai ga interface ma gaba ɗaya ya canja mai. Yanzu bari mu koma settings ɗin namu. Nan bai canja ba tukunna saboda ban fita daga app ɗin, banda na fita na rufe komai zai canja. Yanzu ga Vietnam, sai in koma baya in ce na Vietnam nake so. Gashi yayi loading. Gashi na koma global ɗina. To wannan shine a gurguje abin da ya kamata ku sani game da application ɗin, kawai daga kallon shi haka, ba mu fara komai ba tukunna.